akwai yarinyar da nake tunani yarinyar nan in ta fashe ubanta ma sai na gama da shi. Hai! Ɗan gwara uba sun ban ɗari! Kalli nan! Wato miliyan 39 ina gaya ma duk unguwanmu zan bari gaba daya. Ina saka mata wani fasali daban. So take a ce duk area nan ba inda ya kai unguwanmu ya fashe ba. Alƙalu ga ma'aikata na. Ma'aikata? Ha ba ma'aikata. Yawan jara su masu zaman banza da kuke zama daga nan ku dinga haure-hauren gidajen mutane kuna sace-sace. Kai yalla bai ni nan da kake kai hukuma ce a gaban ka kake min wani tsawa. Me sana'a ka? Ni ko nake da cikakkiyar sana'a. Gaya mu. Wallahi yalla bai gani nake. Kai ba komai bane ba a kan kai na. Kai shiru da bakin ka hukuma kake ga. Menene sana'a? Ba faɗan sake ni. An kiya sake ka din. Dan zaman banza ne ni. Ka ga ba da ban darajar kakin ka ba. Ka ne ka fa zan fa. Kai gaban hankali ba. Yanda nake ji na multimiluniya. Ya isa haka ya isa. Yanzu menene sana'ar? Ni ko nake da sana'a. Menene sana'a? Dan sana'ar da nake kafu Najeriya kowa yana wannan sana'ar. Dan ina ji ma in ta fashe mun zan ya daukan ka kai mun gadi. Kai ƙarya kake ka kai mun gadi. Ba guduwa zan ba dan zaman banza bane. Mu gani let me see your ID card. Gashi. Kai ID card din ne awa? In ta fashe kaga wannan. Wai kana nufin wannan harkan malin din ita ma ana samu ne? Ha? To ni ma sai a koya mu. To. Ake tun wani abin da aka ce. A ka ce kai wa. Ne.